wasu suka samu sabani da Malam Isa Alfantami sun yi waka sun faɗa mai maganganu. Lada daga cikin abin da suka faɗa akwai maganar ɗan ƙwaya, ɗan shaye-shaye, ɗan kaza. To ba kan wannan nake so ne magana ba. Domin mai yawa wanda ya wannan yana da hujjar da zai kare kansa a gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Dan dole Allah sai ya tambaye shi. Amma abin da nake jin takeici su waɗanda suka yi waƙar ɗaya daga cikin su yanzu ma mahaifiyar wanda ake kafewa ake zagi a social media irin ta. Ne ina ganin akwai kuskure kai abin da zai sa a ringa ɗauko hoton mahaifiyarka ana tsine mata bayan bace komai ba. Bace laifi ba. Na tabbatar ba ce je kai waƙa ba. Ba za ce in ka jin waƙa je ka zagi wani ba. Amma mutane dan su rama su fanshe to gashi su kuma abin da suka zo suna yi. In naga abin takeici nake ji. Sai in kwatanta a ce ni ne saboda ni a duniya a yanzu bayan wafatin mahaifina ban da wani mutum da nake ji da shi a duniya irin mahaifiyata. Babu shi. Ba wanda nake ji a raina irin mahaifiyata. Domin ga nake ta mun komai. Ita take bi na bashi. To ba zan zama sanadiyar da za a ringa zaginta ba. Kuma mu a matsayin mu na musulmi ahlus sunna kawai nasiha da zan yi shine musulunci da ya hada mu ya fi siyasar da ta raba mu. Musuluncin nan da ya hada mu ko musuluncin nan ya gaya mana yadda za mu mu'amalanci juna. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Duk wani musulmi da ka sani wanda ya waƙan nan musulmi ne. Professor Isa Alfantami shi ma musulmi ne. To dukansu sai sun kiyaye wa juna abu uku. Jini haramun ne ɗaya daga cikin su ya zubar da jinin ɗaya. Haramun ne. Haramun ne ɗaya daga cikin su ya ci dukiyar wani ta hanyar zalunci. Haramun ne ɗaya daga cikin su ya zubar da mutuncin wani. Ɗaya daga cikin sai zubar da mutuncin wani wannan haramun. To wannan shine musulunci. Kuma wannan musuluncin ya fi wannan siyasa da ta haɗa mu domin siyasa harkar duniya ce. Kuma so da yawa mutane in za su magana su ce a ɗan siyasa ɗan iska ne ba Allah a gabansa. Mutane suna faɗa wannan. Kuma ba wanda ya jefa mu halin da muke ciki a Najeriya irin siyasa. Siyasa ce. Ba wanda ya jefa mu cikin insecurity, cikin talauci, cikin tashin hankali irin siyasa. Domin da ana sata ne da 100,200 na gamsu wani ya sace 400 a ringa mamaki. Yan siyasa ne suka dawo suna sata da miliyan suka dawo suna sata da biliyan suka dawo suna sata da tiriliyan. Mutum uku aka samu ana tuhumar su ana zargin su da tiriliyan 210. Wannan kudaden da za a samar da su abubuwa nawa za su fixing a Najeriya. Siyasa ce ta cuce mu, amma matsalar siyasar mu shine ba ma yin ta da manufa. Wallahi yanzu akwai wanda in zaka ba shi kuɗi sai ya fita daga jam'iyyar mahaifinsa. A ce ga kuɗi so muke ka fita daga jam'iyyar mahaifinka ka lalata ta. Wallahi sai yayi. Saboda mun ɗauki kuɗi wani abu kuma su kuɗin nan fa Allah madauki sarki ya raba su. Yanzu na karanta aya nahnu qasamna bainakum ma'ishatum fil hayatid dunya. Allah ne ya raba rayuwar kowa. Shi sa ga wani ya zama yayi first class aji